Da farko da Allah ina so da san nan ina ne. Nan muna cikin zauren takalma ke. To me aka sani game da zauren takalma? To a dai da duk abin da yake akwai a gidan sarki in aka zo dai akwai wanda za a ajiye takalma ne haka a guraren shine dalili bisa aka samu zanto shine zauren takalma idan za ka shigo to dole nan gun za ka ajiye takalmin kafin ka karasa gidan cikin ainihin gidan sarki. Idan na fahimce ka nan gidan sarki ne kenan? Nan zauren takalma ne, kofar shiga gidan sarki ne wacce za ka shiga shine wadda za ka shiga ka ajiye takalman ka wanda za ka shiga gidan sarki. To idan mutum ya shige sai ya ce ina ne gidan sarkin kenan? shi gidan sarki yana ciki. To can ciki kenan? Nan ciki ba. Na shiga na ga akwai ɗakuna inda aka ce duk gano an yi su da ganuwa na duwatsu da ɗakuna ne. To kuma ya wannan dutsen suna hawa sama ne wani abin ko kuma akwai inda suke zama su yi ma'amalolinsu? A tarihin da da muka sani ba mu dai yadda muka ji ko ba ka ba sa hawa da kan dutsen ya zamanto kewaye ne tunda baya dai namomin daji ne da shauransu na abubuwan da yake akwai suke kiwon su da shauransu. Ni kai na zuwa na yanzu na ga birai kuma na san akwai namun dajin da kuke gani har zuwa yanzu. A yanzu banda biri ba wani naman daji yanzu wadda zai zaka gan shi a fili banda shi dai ba wani naman daji za ka samu. Akwai wani dutse a can baya da ake kiransa damushere, an ce labarinsa ya ɗauko daga wata damusa da take fitowa har sai da aka samu wani maharbi ya harbe ta. Ana jin labarin tana fitowa ko 'ya'yanta ko kuma har yanzu dai ba labarinta. A yanzu dai ba wani abu nan a tarihin dai da muka sani ainihin dai dutsen daman ainihin inda ya samu shi dutsen ya samu damusa ce a kan dutsen to shine zanto an samar damusu ta inda ya samu suna kenan damusu. To damusa ne a ciki a kan dutsen a lokacin amma har yanzu a kwanan babu komai a kai ba kuma 'ya'ya ba wani abu domin za ka yi hawan kanka banda bire ma ba wani abu a kai. To ina godiya, Allah saka da alkhairi.